ba zai firgita ni abin da kake cewa za ka tura min ba. Please bana bukata. Allah ya kiyaye ga hanya za ka iya tafiya. Babu kyau mai ganin kyauta ba. Bana bukata amma. Gida. Kai ta buluka. Ya ne? Gida ai na kai ka gama da shi. Wai wannan an gaya muku irin tsimin ku ne na ƙananan masu kwakwalwa. Ka wuce haka. Wannan ta buluka in ka sha ba za ka gani ba. Na ba gama. Wannan kan an kawo muku DPO mara sauƙin kai. Ta biya taurin kai. Ai na ku binne kuɗin. Ka wuce haka masta. A wuce. Shi sa duk lokacin da muka fita aiki wallahi aidiyar ka aidiya ce. Wani abun fa idan ka gano shi wallahi ba na ganewa sai bayan an Marwan, ka yi haƙuri Marwan, rubutun Allah ba a iya canza shi. Marwan, sai haƙuri Marwan. Marwan, kana da lauyan da zai kare ka? Marwan, sai haƙuri